Assalamu alaikum masoya masu kallon waƙoƙinmu. Muna sanar da ku ƙarshen watan nan idan Allah ya kai mu za mu fitar muku da sabuwar waƙarmu mai suna Alhaji Yakubu. Mai kallo, don Allah muna so idan ka kalla ka yi comment, ka yi sharing, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Muna so duk wanda ya kalla don Allah idan mun yi wurin da ba daidai ba don Allah ya sanar da mu. Mun gode a yi sauraro lafiya. Allah ya saka. Ashe dole ne zan yi tsalle indire, waye ya biya biki? Makwabci Haji Yakubu. Ni ai nai zaton yan uwa ka biya miki, fannin na gurin uba ko uwa ta faɗa miki. Baba kai mai gida ya kake wani shamaki. Ai tilas ne da yo shamakin Haji Yakubu, ya zai ce ku je Saudiya kyale kubo, ga kuma lantana yar uwa ga su ɗayyabu.